garin nan komai ya kulle nake gaya ma ana ta folklore sport mun ga canji. Assalamu alaikum. Mun ga canji. Wa alaikum salam. Na'am. Ka du cikin fridge din nan naka ka duba lemon da yafi kowanne zaki. A'a ka ce yau chillin za ka yi kana lemon sauki ke ba gani da burodi na ba ka samu damuwa. Ni da nake da abubuwa masu zaki ga wannan ko da Buhari ya zo kamfen a Lagos wannan na kai mai da meat pie ba ga yayi fresh ba ka ga shi gaba daya haka ya ci kuma yawa kuɗa da babu an yaba an bai shi ba ya ja ka ba awa ba ga uban wa kanin uban ka ne shi ya san da zaman ka to yage ya ka wai lemon da Buhari ya sha lemon da Buhari ya sha zan sha gumina nake ci wajen ka da gaskiyarka in ga maka kai karba hankali da lemon nan da Buhari ne Allah ya baka kawai ka ci yasa na ga abokina ko da yaushe press kake duka da bar nake faruwa haka kuma wanda ne zai shago tafa ne mai ba lemon da kowanne zai shadan Allah ka ya dai wannan aka mu aka jiga ka kai maka inna da Allah ya tsine mu inna da Allah ya tsine mu ya biya ka ya magana bawa ya biya ka ya biya ka a kasuwar yau kuwa alhamdulillah baba wallahi an yi shi ne kai mun gode wa Allah salamu alaikum inna da Allah ya tsine mu da haka yi inna da Allah ya tsine mu ka tura fiye watan cikin gora ka ce mun wai ke maka ban lemon da kowanne za ba kai in ba sai ka canja min lemon nan ba haka muka da kai sai ma ka bani lemon da yafi kowanne zaki a cikin abu wallahi an ga ma wannan lemon ba ma sai na yi testing din sa ba ka na baka wallahi kai ka zuke zakin wallahi ina canja mu Allah ya tsine ina ni da kai wai iskanci kai baba an ga ma ka ji alaba ga ka ka kan ba wa am Khalid kai baba an ban ma ni da kai wai iskanci baba ni da kai wai iskanci malam ina jin ka kalle kai na da sawun sara ne tsohon mara kunya ne kallen da kyau sara takwas na a jikina kallen da kyau ka da ka zuke zaki ka zuke zakin ka ce inna bouncer a kira mun kwalawa yage